A satin da ya wuce, layan da ka bani malam ta yi aiki sosai. Game da maganar tsarin jama'a, za mu yi maka aiki ne cikin dare. Goma! Sallama aiki. Sai ka ce mun gafara ne sai ka ce wata mace. Salamu alaikum. Na wuni malam. Na zo birni kusan shekara na ɗaya ke. Tun da na zo ba irin sana'ar da ban yi ba. Sana'a kala na yi malam. Amma malam kuɗi ya ki zuwa. So nake da kuɗi kamar ɗan gwaje, ko ɗan tata, ko ɗan sabo. Malam. To na zo wucewa nan sai na ji wani yana magana ka ba shi laya. Ya samu kuɗi. Na kauce hanya. Na nemi haramun ɗin gudu take, to halar ɗin ma ban ganin ta. Malami na zo a taimaka ko haram ɗin ce ta matso. What? A malam zan kiyaye duk wata doka. Za a kiyaye? Zan kiyaye, in dai zan samu gani malam zan kiyaye. To, yaro ka wuce da magani. Shi kai shi dan gwate. Duk wasu tireloli na kan mangal. Shi ke na gode malam, ni malam taya za a fara. What? Kai, wallahi ogani ba ƙwararwa ba ne, ka tsaya ma bayani. Kai na ka shigo bayani me za ka mutai na. Ka tsaya ma bayani. What? Kai, boka? Boka? Me kake a nan waje kuma? Boka? Boka ka ci amana na kai ni gidan mahaukata boka? Ai mana kai kana da matsala da Allah. Yanzu dai ba da wannan ba. Me kake a nan wajen? A'a, me nake aiki nake na a sabu a biyanin duk a wahale. Naga kowace sana'a an yi wahala kawai muke sha. Na fasa bulo ya kai 17 a nan. Ban ma karfin yi kuma 500 suke biya. Wannan aiki ne? To boka wani aiki kake son nayi? A Wani aiki? ni Wiwi. Boka ka fi karfi na wiwi. ba kana so kai kuɗi ba? Na fa son ne kuɗi To boka. shikenan bari. Ka ga zo. Ka tabbata wannan sana'a ana samun kuɗi sosai. Ni ba ka san duk wata Wai kai- hanya da zan yi kuɗi ko ta wani hanya. To baka ganni Ina ba? so. Kai ba ganni ba ne? Yanda na dan canza a Ina ka zama dan gaye. Ah! Boka kai shedan ya. Ko ta sana'a ma yi kashe. To in kaga za ka iya, ka gane ai zan haɗa ka da wanda yake dan abin nan, ka gane ai. To ba damuwa boka mu je ni zan yi. shirya. Shirye nake boka ni sana'a har sholuciyo zan iya saidawa. Goga banza yan sanda sun mu je. Babban la mutum kai dan iska ne ni fa.
kai caji. Na gode. To ba yau fa ba bashi fa. Yau ba bashi ake customer na. Kai kullun sai ka nuna ba kuɗi. Ka san yana let's double musa. Amun ki ba ariya sai a. Ana buda. To ba ka siya ba kai. To kai muna jangul ɗinka yan ni can kuma ka san. Ga shi gari ba lafiya dan fa. Shege mutuni na. Kai kullun cikin kwayan cewa shege ai kai ina son ka kana ciniki. Kai dan iska ne ina bin ka bashi baka badawa. Ni ina ba zan baka ba. Ina a sha kwale shine caji. A sha kwale. Na gode Allah a sha ba ruwan ku da wasu ƴan sanda ko wasu ƴan ku sha kwale. Ba wani wanda ya sai ɗauje na. To haka ne. Me wannan? Ka ce kai ba da hannu bane to ba abuna. Ba ta ba ce? To kuma ka sani shine kake in kai ba na hannu bane ba kawai. Gaskiya ka ce kai ma dan hannu ne. Kai ka ce baka sani ba sai na yi kuɗi fa kenan. Ni ne mai sayar da dila duk Afirka in dai dila wiwi ce yanzu. Babu kamana. What? Ina an ma buhu kake so na wiwi akwai. Kaga kwantononin nan gaba ɗaya wiwi ce a ciki. Ya kuɗin kana sayarwa. Ina sayar da sholisho. Ina sayar da badarar sukudaye. Ina sayar da wiwi. Ina sayar da sigari. Kai ba wata sana'a da ba mu da ka gan mu nan ni dila ne na wiwi. Yanzu nan wiwi ce a ciki. Dan ma ka dan ke can yau buhu uku na saida. Ka gan mu nan ko ba ruwanmu da wasu 'yan sandawa. Ka gani nan har ɗan sanda sai in kashe akan sana'a ta wiwi. Gaskiya kai abokin harka. Sosai yanzu guda nawa za a baka abokina. To yanzu kamar ta cikin nan za ta kai nawa? Ta cikin nan za ta kai ba yawa ta 5,000 ce kawai. Duka za ka siya kenan. A sha kwale. Na ji ka ce mu wacce kwantena wiwi ce a ciki ko? Na ga ma gaba ɗaya mun fa sana'a duk wata wiwi da kake so. Kaga oga fa don kuɗa tan na maganin. Yi mu shuru Allah. Wallahi maganin basir. Yi mu shiru. Wallahi dandana ka da zaka ji. Wallahi tallahi maganin basir ne. Na oga tsaya mana wallahi maganin basir. Maganin basir. Wallahi maganin basir ne. Ashe kai karamin mahaukaci ne. Oga dan girman Allah. Ka oga tsaya kaga. Zan baka cin hanci. Kaga oga. Ba magana cin. Ni za ka ba cin hanci. Oga ka tsaya. Ban taba cin hanci ba kuma ba zan yi akan ka ba. Dan Allah dan oga maganin basir ne. Na rantse da Allah maganin basir ne. Oga. Haba oga ka rike wannan mana. Haba oga. Dan Allah cin hanci. Cire mu cin hancin nan. Ni ba na san cin hanci. To maganin basir ne oga. An sa. Oga dan ka ci. Maganin haba oga. La ilaha illallah. Jama'a barawo. Wannan jama'a dan haba oga. Kai ka san ko ni waye? Waye kai oga? To ni ne shugaban yan tsatto da. La ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha oga dan Allah. La ilaha illallah. Ina ne? La inna lillahi subhanallahi. Ina nan ta bayan. Alhamdulillah la ilaha. Kun zo filin kwallo ina gurin. Ku zo la ilaha oga dan girma dan Allah. Ya kuri oga dan Allah. Dan Allah dan Annabi ya kuri. اللهم صل على محمد لا اله جماعه ويو لا اله الا الله لا
a sati mai zuwa cikin shirin namu na sai na yi kuɗi Hausa series comedy. Shege abokina. Na hannun ka yake. Gashi nan da Allah gashi nan. To yau kuma nawa aka samu? 1000 ne. Sai kai 50 ko? Sai kai 50 ko? Haba, kai mana kinka. Bop.